menene insan, menene bashar. Insan shine dan Adam bayan ya cika ma'anona na insaniya, ma'anonan da Bature ma ke kiran su humanity, wato ma'ana ba wannan zahirin tsokan da fatan ba, mutum a ma'anar mutum, ba mutum a zahirin jiki na kashi da tsoka da jini da fata ba, a'a nan ma'ana din ku shi ake cewa insan.